barazana za a ɗaure ni saboda an san bani da kowa sai Allah. In aka ɗaure ni wa zai fito da ni a cikin wannan halin da nake ciki? Yanzu ba dama mutum ya faɗi gaskiya. Abin da fa yake damuna shi na faɗa. Ban ambaci kowa na zage shi ban kuma ce a zagi kowa ba, ni ban sa a zagi kowa ba. Abin da ya dame ni shi na fito na faɗa, shi ma kuma ya zama laifi. Haƙuri zaki. Kuma da masu cewa wai ƙarya nake yi, wai ina da gidaje, to Allah Ubangiji ya bani. Wai ina da gidaje, wai ƙarya nake yi wannan abin da na faɗa. Kuma wallahi ba ta da gidaje ko birgi ba ta da. Wallahi ni na tura mata kuɗin mota ta zo ta ga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Allah ya yi wa wannan baiwar Allah rasuwa, ta riga ta rasu. Shin wannan abubuwa da 'yan Kaniyo suka yi sun kyauta ko kuma yaya? To fatan mu sai dai mu ce Allah sa kowa ya gyara halayensa, Allah kuma ya gyara ɗabi'unmu. Kada ku manta ku share na wannan bidiyo sannan ku faɗa mana ra'ayinku. Bari ku kunna muku ku ji har ƙarshe. Wannan baiwar Allah ta daɗe tana kuka tare da neman taimakon jama'a sakamakon rashin lafiyar da take damunta. Sai dai abin takaici, maimakon a tausaya mata, wasu daga cikin abokan sana'arta a Kano sun fito sun ƙaryata halin take ciki. Da gaskiya da wani fitaccen ɗan fim wanda ya bayyana cewa lafiyar ta kalau take, yana mai cewa duk abin da take faɗa tana yi ne domin ta ɓata sunan masana'antar Kannywood. Abin ya kai ga wasu abokan sana'ar nata suka guje ta, suka tsane ta kawai saboda ta fito tana neman taimakon lafiyarta. Rahotanni ma sun nuna cewa har barazanar kama ta aka yi saboda wannan roƙon nata. Duk da haka, bayan Allah gaban sada zumunta sun tausaya mata, inda suka taimaka mata bayan da aka wallafa akaunt ɗinta. Sarki Nuhu na neme ka ya fi sau nawa akan gaya maka halin da nake ciki, amma Allah bai yadda fa. Duk inda na san na samu nan baka daga baya ma na samu ne maka magana baka amsa min ba. Hadisi ana ta min barazana za a ɗaure ni saboda an san bani da kowa sai Allah. In aka ɗaure ni wa zai fito da ni a cikin wannan halin da nake ciki? Yanzu ba dama mutum ya faɗi gaskiya. Abin da fa yake damuna shi na faɗa. Ban ambaci kowa na zage shi ban kuma ce a zagi kowa ba, ni ban sa a zagi kowa ba. Abin da ya dame ni shi na fito na faɗa, shi ma kuma ya zama laifi. Haƙuri zaki. Kuma da masu cewa wai ƙarya nake yi, wai ina da gidaje, to Allah Ubangiji ya bani. Wai ina da gidaje, wai ƙarya nake yi wannan abin da na faɗa. Kuma wallahi ba ta da gidaje ko birgi ba ta da. wallahi ni na tura mata kuɗin mota ta zo ta garin. Yanzu ta rasu, tambayar ita ce shin ya dace waɗanda suka guje ta a lokacin da take cikin bukata su fito suna nuna alhini a yau? Ku bayyana mu ra'ayinku. Da fatan dai kun ji duk abin da ke faruwa. To fatan mu sai dai mu ce Allah sa mu cika da imani, Allah kuma ya kyautata ƙarshen mu. Kada ku manta dan na mun subscribing da alamar karɓo a wannan tasha ta mu albarka, da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban.